Allah ya saka da alkhairi. Wannan shi zai kai mu zuwa ga tambaya ta gaba akan makalla, wani lokaci ne daga wani lokaci ne ake fara fitar da zakar kono? To a hadisin Abdullahi dan Abbas da muka ambata shi a baya, wanda yana cin usul na zakatul fitr, wato yana cin madogarai da ake amfani da su domin tabbatar da zakatul fitr da kuma ciro hukunce-hukuncen shari'a daga ciki. Ya ce an tu'adda qabla as-salati, a fitar da ita kafin fita sallar idi. Wannan shine adyaq waqtil wujub. Adyaq waqtil wujub, lokacin da yafi kuntacewa shine a fitar kafin a fita idi. To amma lokacin fara fitar da ita, to malamai suna da maganganu akai. Al-Imam Nafi' yayi riwaya daga malaminsa al-Imam Sayyidina Abdullahi dan Umar, kamar da al-Imam Malik ya fitar a cikin al-Muwatta, sannan al-Imam al-Bukhari ya kawo shi da a cikin Sahih al-Bukhari, cewa Abdullahi dan Umar ya kasance yakan ba, domin su akwai mu'assasatuz zakai, akwai gidauniyoyi na gwamnati wanda ake dora su, wanda su suke karban zakka su tattara. Kamar yanzu kungiyoyi da gidauniyoyi da ake da su da kungiyoyin addini irin su Izala, kaga duk sukan sanya sentoci da za a kai zakatul fitr din. To Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, kamar da al-Imam Malik ya rawaito a cikin al-Muwatta da al-Imam al-Bukhari daga gare shi da ina jin sanadinsa, to sai shi ya kasance yana fitarwa kafin sallah da kwana biyu ko ɗaya. To yawwa, kamar yau kenan 27 yawwa, yau 27 ana tsammanin wata yi nukusani kila jibi sallah, ko a gata dai, tunda gobe 28, jibi 29, kaga gata kenan. Yawwa, to kamar yau ko gobe ko jibin ma, idan misali wata bai yi nukusani ba, kwana ɗaya ko kwana biyu kafin a yi. A cikin wannan aikin na Sayyidina Abdullahi dan Umar, fatuwar sahabi ce, wa qawlu sahabi ma'amulun bihi ma lam yukhalifu ghayruhu. Idan ba a samu wani ya saba masa ba, to maganarsa tana da ƙarfi, tana zama hujja a shari'ar musulunci, tana cikin madogarai da ake kafa hukunce-hukuncen shari'ar musulunci da su. To Abdullahi dan Umar ya kasance yana fitarwa kafin wannan lokacin kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallah. To a wannan zamanin namu akwai fa'idoji a ciki. Yanzu mutumin da zai ba bayin Allah masara, mu ɗauki masara ana yin tuwo da ita, ana yin waina da ita, duk da yanzu wainan masara tana neman ta zama tarihi, sai dai ta shinkafa. To mu ɗauka cewa za a ba mutum masara ne. Kaga yanzu in ka ɗauki masara ka ba mutum ran idi, ranar sallah kafin abu ta idi, tsakani da Allah aka tambayi mutum me zai yi da shi, wace amsa za a bada? Masara tana da process da matakai da ake bi na amfani da ita. Alal aƙalli za a sirfa. Ga matsalan wuta. Yawwa, to duk da dai yanzu masu niƙa aiki sun da rakiyar wutar lantarki, akwai injina na ruwa, injinan da suke amfani da mai ko gas, diesel. To amma dai ba ma shi ba, kaga in ka ba shi ranar idi, datsa kake sanya ci a ranar? Alal aƙalla ana sirfawa, saboda masarar ta haske, tuwon in tuwo za a yi haske. In za a haɗa ne da shinkafa a ɗaure, kai ya zama ya ɓata tuwon shinkafa. Za a gyara. In waina za a yi, to ka gama an fi bukata a tsuwalu kenan, an fi bukatar lokaci. Amma idan ka ba mutum ka fitar kafin sallah, fatawar Sayyidina Abdullahi dan Umar, wadda shekara da shekaru gaskiya mu a kanta muke karantar da mutane cewa su yi kokari su rika badawa kafin ranar idin. Ya zama lokacin ƙarshe shine kafin dai a fita idin. To in aka bada wannan yafi, a yi aiki da wannan fatawar ta Sayyidina Abdullahi dan Umar, a fitar a bada. Ina ganin yafi, ga hujja sahabi ya aikata, shi ce nan. Sannan kuma ga maslaha ta shari'a, ga maslaha ta rayuwa, waɗanda suke nuna cewa akwai buƙatar
da ake da ita a tattara. Sannan idan mu'assasa mutum zai ba wata gidauniya, su kansu an ba su lokacin da za su iya tattarawa da wuri su isar da su zuwa ga talakawan da suke da bukata. Shi yasa shi Abdullahi dan Umar din ai yake badawa, wannan maslahar ya kalla, shi yasa yake badawa kafin ranar idin. To wannan shi ne waɗanda suka kulla abin suka ce wajibcinta na tabbata ko dai da rana ta faɗi na azumin ƙarshe, ko kuma sai alfijir ya keto. Wani irin dai matsalar da ake tattaunawa dare yaushe yake shiga ko kuma yaushe ake fara yini. Wannan matsala ce tsohuwa da ake tattauna a kanta musamman tsakanin mazhabobi, ta shafi haihuwa. An haihu ya za a yi lissafa ranar suna, duk wanda ya shafi to irin shi ne wannan. So daga a takaice kabbawan Allah ya zama ya bai fitar da zakarsa ba a fita masallacin idi. Manzon Allah mai ce duk wanda ya fitar kafin a je idi to zakka ce ta kuno karɓaɓɓiya a wajen Allah. Idan kuma ya kasance sai bayan idi ya bi to ya yi sadaka daga cikin sadakoki, amma ba zakatul fitr ya yi ba. Ƙwarai. To Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka yan uwa mun ji waɗannan bayanan, kowa sai ya ƙoƙari ya fitar. An yi mana bayani cewa mutum yana da damar da zai iya fitarwa kafin ranar idi da kwana 2. Saboda haka waɗanda suke da sarari da yalwa to za su iya fara fitar da zakarsu, waɗanda kuma ba su samu dama ba sai ranar, sai mu yi ƙoƙari a fitar kafin a tafi sallar idi insha Allah.